na za ki sha madarar kauna. Takalmin ki ne a kan kare kai ne kalle madubin zuciya dan dai komai tajiya ni kam gan san kauna har hoton ki da zazzana tambari a jiyo ki sama ba kamar ki cikin sai samu kin zane ta samu na bi da labari na in ba ke ko kishin wazan nuna wa kauna in ba ke kafa ko ba sa dauka dina in ba ke na da babu ni ko a bar bayani babu ne ni da ke da sa'ida kin zamo zakin raina gangar jikina lissafi na za ki sha madarar kauna. Kin zamo zakin raina gangar jikina lissafi na za ki sha madarar kauna. Lale lale mudassir, kamfanin kaya wake ya yi mudassir kun zamo gayya. Mudassir an bara gaska kamfani da ta da goma in yana da raba bukatar ganin biya mun